Ashe haka rigima ta ɓarke a Kannywood akan bikin jarumi Garzali Miko. Wani jarumi ya yi posting a shafinsa na cewa ba a taɓa zuwa biki wanda 'yan fim suka yi cincirindo ba kamar bikin jarumi Garzali Miko, amma akwai wasu tsiraran 'yan fim wanda ba su je ba. Shi ne ya zage-zage a kansu, ya ce ko suna nuna baƙin ciki ne. To shi ne wani babban jarumi shi ma ya fito ya maimar da martani. Shi kuma wannan jarumin ya bayyana sunayen wanda suka je wannan biki, ya bayyana sunayen wanda ba su je wannan biki ba. A sunayen wanda ya bayyana waɗanda suka je akwai KB International, akwai Momi Gombe, akwai Aminu S. Bono, akwai Sarki Ali Nuhu, akwai Adam A. Zango, akwai Abdul Ahmad Mai Kwashewa, akwai Aminu S. Bono, akwai Lawan Ahmad, akwai Maryam Keke, akwai Momi Gombe, akwai producer nan wanda kuka fi sani Abubakar Bashir Mai Shadda, akwai Shak Isa Alolo, akwai Ali Gumzak, akwai Hamisu Bureka, akwai Aisha Najamu Izzar So, akwai Minal Nana wacce aka fi saninta da Nana, akwai Khadija Yobe wacce aka fi saninta da Karime, akwai Daso, akwai Hauwa Waraka, akwai Hajiya Hadiza Bakya Tsufa, akwai Sani Ahmad, akwai Fati Abubakar, akwai Nura M Inuwa, akwai Auta MG Boy, akwai Sadiq Sabon Salo wanda kuka fi saninsa da Sadiq Sabon Salo, akwai Sayid Gadon Kaya, akwai Umar M Sharif, akwai Rakiya Musa Fauzi, akwai mawaƙin nan Abdul Diwan, akwai Abale Dadi Hikima, akwai uban Kannywood Baba wanda suke mai kirari da rarara mai barin kuɗi, wanda mai dala-dala, wanda a cikin wannan postin sai da aka yi mai kirarin rarara mai tumbulin dubu-dubu, mai tumbular da dubu-dubu. Ku danna mana subscribers a wannan YouTube channel namu, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku danna mana sharing. Za mu kawo muku jerin sunayen wanda ya bayyana waɗanda ba su je bikin jarumi Garzali Miko ba. Sannan kuma ya ce akwai sunayen wanda su ba sa fitowa a kyamara, akwai irin su soundman, ɓangaren cameraman, ɓangaren masu posting duk sun jajje, su fish cameraman ya samu su Sani Kandi.